da wannan wa'azin suka ce ka gamsu, ya ce ya gamsu, ashe akan kuskure muke ba daidai muke ba. sai ce kuna ganin wannan dattijan, don a lokacin Jabir ya zama dattijo ne, wannan dattijan zai wa manzan Allah ƙarya? Suka ce a'a. ya ce to kun ga wannan ra'ayin mu bashi, domin waɗannan su ne almajiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. abin duk da suke akai shine manzan Allah yake akai. kuma sannan kun ga wannan malamin ya nuna mana yadda ake fahimta Qur'ani, ashe ba a ciro aya kwaya ɗaya a tsakiyar ayoyi, sai an ɗibo ayoyin da ke kafinta da ayoyin da ke bayanta a hada a fassara. sau da haka ni dai na tuba, sai suka ce su ma sun tuba, sai rage saura kwaya ɗaya, shi ya taurin kai, ya ce shi yana nan akan wannan aƙidar. haka abu ya faru kuwa, ya zama cikin waɗannan khawarijawa waɗanda suka je suka fito suka buga da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai su kashe su. mun ji irin wannan ainihin ya faru ga sayyidina Jabir, Allah ya ƙara mishi yarda, da wani matashin ma mai suna Talq dan Habib, kamar yadda irin haka ma ta faru ga wani matashin mai suna ainihin wato Amr dan Dinar. to duk irin waɗannan abubuwan da na tattara su shine sai na tsaya, in ba ku manta ba a karatun da ya gabata, na ce waɗannan irin tunaninnukan suna taso matasa ne masu kishin addini, su kuma sai su samu matasa waɗanda asali ba kishin addini ne suke da shi ba, sai dai suna cikin wasu damuwa na rayuwa ko wasu matsaloli na wasu halaye da suka samu kansu, sai su ta yada irin waɗannan ra'ayoyin. mecece mafita? mafita ita ce abin da annabi da sahabbai suke akai, shine manhajin salaf wanda shi muke kira zuwa gare shi. a yi haƙuri waɗannan matasan a zaunar da su, a yi musu nasiha, a gabatar musu da dalilai, sannan a ba su lokaci su je su yi nazari, a dawo a zo a zauna da su. domin waɗannan matasan in muka nuna musu kuskurensu, muka nuna musu daidai, suka gane gaskiyar mu akan abin da muke faɗi ba 'yan son zuciya ba ne, za su bi domin suna neman gaskiya ne. sannan ya zama kai kanka malami kana da fiƙa da kanka, kai kanka ka amintu da kanka cewa da gaske kake yi, kai ɗin ya zama ba mashirmanci ba ne. na bayyana mana cewa wannan irin da'awar daga ƙasar Masar ta fara shigowa a wannan zamanin da muke ciki, daga ƙasar Masar ta kaɗo ta yo Sudan, daga Sudan ta buga ta Algeria, Somalia